kai Allah illallah ai zai ne mu kalla ake bugawa ai wala ganye ba za ne wallahi Allah wallahi ai shayi ba za a yi ba wannan bai wani da Allah kai ne mutum wa wai kira ne wani gara ruwa magana cewa ne mutum in dai na tube ya laga tuto amma ba zan tube mu ba yanzu ba sautin ya canza Ana shigo a cikin ma wasan sun so an so ba mu za ɗin sunan so ne ɗaya ne an bari an fara rawa waka an so ma rawa da mata bane yu baba rawa da wata hayya yu baba waka da na sassaka yu baba hey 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 bisa ba kana sassarewa ba kana yankawa ba